Kai baban tinkiya. Salamu alaikum mai gida. Wa alaikum salam dan more. Ya gari ya gida. Mama wallahi gida. Ya aiki. Alhamdulillah. Ka san a area nan gaba ɗaya babu wanda ne da shi. Babu wanda nake gani zan iya ɗaukar kallara ta ko kuma ɗauki amanan matata in ba shi sama da kai. Gaskiya ne wannan ke. Wallahi ka san ina nan na ba abun nan ƙarfi sosai. Fine network. Fine network. Gaskiya ne. Wallahi. Gaskiya ne. Ai yanzu naga an ce za a yi launching din sa cikin wannan watan. Goma ga watan. Allah. Na Disamba wallahi. Na Disamba. Wallahi. Wallahi ina gama ina gida a kwance naga kai ya kamata in zo gurin ka saboda abin na bai ƙarfi sosai. To ai naga sunan ka man a cikin Google ba kai bane dan more baban tinkiyawa. Wallahi ni ne. Ai za biya kusan dala 100 ai. Kuwa. Dala na za biya ni? 100. Dala 100. Yes. Kuturin uba. Ka ce gaba ɗaya zan iya sayan duniya da kuɗin nan. Za ka iya sai za ka kuma dan gwata kuɗi ai. Gaba ɗayansa. Gaba ki daya. To ka san me zai faru? Yanzu wata shawara za ka bani in je in yi ta yanzu nan saboda ina so wannan abun ba shi ƙarfi sosai. Kawai ka je ka sayar da gidanku ka fara raba abubuwa ka ba jama'a kuɗi ka ba wasu ka ƙara sayan kadarori. In je in sayar da gidanmu? To ai baban bai mutu ba. To ya ka sayar da gidan ai dole bai mutu ba ai. Za ka iya sayowa ai. Ka gane? Akwai wata katanga a gidanmu ta kusan faduwa zan je in zubar da ita. Idan na zubar da ita yin yaki daidai gurin sai in siya. Kar ka damu zan je in yi sadaka yanzu nan. Saboda ni ba abun nan fa ina gama sai na ba aure hai ba zan ma gama abun da zan yi. Gaskiya ne nan gaba ya kawo Angelina. Wai ai ban taba san dan more ba mahaukaci bane ba sai yau ai tun zirahi zan ke yi sai ya sayar da gidansu kadarorin gidansu dai ya sayar har gonakin kakanninsu da babansu. Kado ina faɗa ma matasa din su bi su haukaci. A nami kuma. Duk wannan abin da suke shirman banza ne. Kaji kato. Wai magana kake akan Pi Network? Na randi da Allah shirman banza ne. Ai ni tuni na sauka daga abin nan Real AB. Maram. Kai ka sauka? Na hauka nake? Ai mu sai mun ga tunkwalkuwar daga. Ai kwa za ku ci uba dan na adi. Kamar ne kake. Ai ni ma sai na ga abin da ya ture gobe na ɗaya. Kaji kato. Ai yasa kake zama kenan. Muna jiran daloli mu zauna. A gaskiya ba kwa. Ai yanzu aka kira mu tafiya zamu. Tafiya za ku. Idan kwa ba ku tafi ba karhe za mu iya tsunto ku a dawanau. Kai baban tinkiya. A to kuma ya kuje ku. Allah kai mu Disamba nan. Disamba za ku ga Disamba dai bakin gwargwaro. Wannan abin ka aikin banza ne kawai ƙarar da ta ga kake yi. Kai baban tinkiya. To fa. Yau an sha shege kenan. Duk kudai a haka. To Gagarin mu wani abu na kawo mu. to menene tashi ka ba mu labari. Yasa ba wanda ranka da fuskar sa. Jiyo dan abigi. A'a ba zai kalli fuskar mu ba. Yanzu kuna ji na? Yanzu na je gurin manajan Pi Network. Ya ga mun ya ma ga sunana a Google. Ya je Google yana satin ya gani. Shine yanzu na nake so duk in muku sadaka 1,000 saboda so nake abin ne ya tabbata a kaina. Dan haka zan muku sadaka ba ka. Sadaka ba kallo. An shi na yan marayu. An shi talakawa. A'a. Ka ko mana naira 1,000. Daga yau kuma kan wanda ya ƙara min dan baban tinkiya. Ita min kuɗin duniya. 1,000 Allah ya kai mu Disamba. 1,000 plus 50 naira. Disamba fa za ta gara. Kun ga dai abin da muke faɗa mu. Kai da Allah ya zare ni. Mu kanmu daga nan. Ya zare ni. Kai na san yanzu wannan mahaukacin yaron yana nan yana hanya yana zuwa wato dan more kenan. Tab lallai ai na tunzura wannan. Yawwa. Manaja. Dan more. Ai ina gama shawarar da ka bani na yi ta. Allah. Ina gama na je sato kuɗi a ɗakin babata. Na je ne sadaka da su. Ka zama barawo kenan kai sata kenan. Ai zan tuba daga baya ba da kuɗin mani za su fito ba sai na linka mata kuɗin ma. To ai yanzu manajan me ya kira ni. Ya ce wannan abun an riga an daga 2023. Da launching din sa. Wai kana nufin shi mani din ne suka mai da mu minus? An riga an mai da minus ba sai 2023. An daga abun nan ba za a lanta a sabuwar shekara ba sai 2023. Sai 2023 dan haka yanzu ba kai ba yin kuɗi. A gani. Yanzu kan ga goruba. Je ka ci gaba da mining kana cin goruba. Sai 2023 za ka ƙara launching din sa. Je in ci gaba da cin goruba. Kana mining again. In ci gaba da mining. Ba kai ba kuɗi yanzu kuma. Kaji kato. Ya satar da kai. Ya riga kai sai dai ka tuba. Kai baban tinkiya. Babana kai ka ji fayil din na an fasa yin ta. Ta ce fai ta ci faya ta haɗu ta yi Ba a magana mutumina. Wallahi Real AB ya tausaya ba nake. Duk yanda kuma tunka ya koma. Wajen mamin din da muke ya tashi a banza. Yi to ku ci gaba da mining fai. Assalamu alaikum bayan Allah. Wa alaikum salamu. Na san da kun gane da adama. Ban gane ka ba kai ne wanda ka raba mana 1,000 ba? Wata ka kawo? Ni yanzu ba kuɗi na kawo muku so nake dan Allah ku taimaka na san ku dai duk musulmai ne. Na'am. Ku taimaka ku haɗa mu ko naira 10 ne in je in hau ko da jaki ne in koma garin mu. 10? To ya fai din ai kawai a je a ci gaba da mining fai. Ai
5 din nan ina ga muku ya ci faya. Ya ci ya faya. haɗe fayoyi to a wannan shine kana sarki an da kai fadar mai unguwa. Yanzu abin da nake so kawai mu baka shawara ka je ka ɗauki kwamfutar ka ko waya ka kawai ka ci gaba da mining file. Ai ni yanzu ba zan ci gaba da mining din nan ba, idan ci gaba da uwa ku. Uwa mu. Uwa ku. Uwa mu ko ba uwa mu ba mu.